ku yi min gafara, ka san ba ƙauye in ya zo gari ƙauyacinsa daban ne. In ba ƙauye ya zo gari komin shi daban ne, ba ƙauye ne. Da ya kai masallaci ya lura ga annabi bai zauna ba, ya yi ta tsallake jama'a, yana tura jama'a, ana kama shi ya ce ku rabu da ni, ya yi ƙoƙari har ya zo ya tsaya gaban annabi Muhammad, ya tabbatar shi ne. Sai ce ya Rasulallah allimni mimma allamaka Allah, na zo ne annabi ka karantar da ni abinda Allah ya karantar da kai, na zo ne annabi ka fahimtar da ni abinda Allah ya fahimtar da kai. Sai ya dace annabi na saurara koko yana shagala da manyan sahabban nan. Shaidu bi Abdullahi ibn Mas'ud, ina ibn Mas'ud ya ce gani, sai ce allimuhu mimma allamaka Allah, kama hannun ba kauye ka karantar da shi abinda Allah ya karantar da kai.